Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka. Yau kuma insha Allah a cikin wannan shiri na mu zamu kawo muku bayani ne dangane da fa'idar inabi a jikin dan Adam. Inabi kamar yadda kusan kowa ya sani ne abu ne wanda a cikin littafi mai tsarki wato Al-Qur'ani Allah ya ambace shi kuma yana cikin annafin abubuwa na marmari wanda insha Allah ku a cikin aljanna ɗin aljanna za su ainafin samu dama da iko na ainafin amfani da shi. To ayon Allah yadda zamu kawo muku bayani ne a takaice dangane da fa'idar inabi a jikin dan Adam. Na farko dai inabi yana dauke da abubuwan da ake ce musu antioxidant wanda su kuma suna taimakawa wajen tabbatar da ainafin lafiyar zuciya da kuma kare jiki daga kamuwa da cutar daji. Sannan na biyu inabi yana kare jiki, wato yana kare fata daga kamuwa daga cututtuka. Na biyu inabi yana kare fata jikin dan Adam daga kamuwa daga cututtuka. Na uku inabi yana kunshe da ainihin sinadarin potassium. Na uku inabi yana kunshe da sinadarin potassium da yawa wanda shi kuma yake hana jiki daga kamuwa da cutar hawan jini, wanda shi kuma yake hana jiki daga kamuwa daga ainihin cutar hawan jini. Sannan na hudu inabi yana da matukar amfani wajen kara kwarin ganin dan Adam. Na hudu inabi yana da matukar fa'ida wajen karawa idan dan Adam kwari da lafiya. Sannan na biyar inabi yana kara karfin aikin kwakwalwa. Na biyar inabi yana kara karfin aikin kwakwalwa. Sannan na shida inabi yana kara kwarin gwiwa, wato na shida inabi yana kara kwarin gwiwoyin dan Adam da kuma wasu gabobi nasa. Sannan na bakwai inabi yana ainafin kara lafiyar jijiyoyin jini da kuma ainafin zuciya. To wannan shine a takaice dangane da amfanin inabi a jikin dan Adam. Da fatan za a rinka gwadawa. Wassalamu, ku huta lafiya, sai mun hadu a cikin shirye-shiryen mu na gaba. Mun gode.